Biyo bayan cika umarnin kotu da gwamnan jihar Kano injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi, kamar yadda barista Muhi Magajiri mun ga kan mukaminsa da shugabancin hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano. Muhi ya ce dama can gwagwarmaya ce ta sa aka dakatar da shi daga wancan mukami, kuma yanzu da aka mayar da shi zai ɗora ne daga inda ya tsaya wajen kwato wa al'umma haƙƙinsu. Farawa da tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da aka hange shi a cikin wani faifan bidiyo yana cusa rafa ta daloli a aljihun wando, wanda a wancan lokaci jaridar Daily Nigerian ta wallafa. To sai tun a wancan lokaci faifan bidiyon ya yamutsa hazo musamman a nan jihar Kano, wanda jami'an gwamnati suka dinga kai kawo wajen karyata wancan bidiyo, har ta kai ga shi kanshi gwamnan ya ce wancan bidiyo ba gaskiya bane, wanda sai da ta kai har an ɗauki wannan bidiyo zuwa ƙasashen ƙetare domin dai tabbatar da sahihancinsa, kuma bincike tabbatar da cewar Ganduje ne a wancan bidiyo. To amma sai dai wani tudu wani gangare a wancan lokacin binciken ya sha ruwa, har ta kai ga shi kansa wanda ya wallafa wannan bidiyo ɗan jarida Jafar ya yi gudun hijira zuwa birnin London bisa dogaro da cewar ana yi masa barazana da rayuwarsa. To mai sauraro yanzu haka da Muhi Magajiri mun gado ya ce zai waiwayi wannan lamari na bidiyon dala domin dai fayyace zare da abawa. To alhamdulillah kamar yadda ake kyautata mana da so zamu yi abin da ya kamata, mun ga cewar mun ba mara kunya, mun ga cewar abin da yake ci al'umma mun yi iya bakin gwargwado, mun yi wa al'umma aikin da aka sa daga inda muka tsaya daga nan zamu dora. Kuma daga inda muka tsaya duk waɗannan bincike da kake magana mun fara su a baya ba wasu sababbi bane. To kuma wancan abin da ya faru na tazgaro na shekara biyu ba zai kuma zo ya dakatar da su ba. Saboda haka duk wannan bincike da kai magana guda kusan wanda kai kalin safawa guda uku za mu ci gaba da yin su da ma wasu. Duk ma dai wani abu wanda yake na bincike wanda ya kamata a yi domin a gano abin da yake na gaskiya kuma a bukadin haƙoƙin al'umma to za mu yi shi, wannan shine abin da yake bada tabbaci a kai. Akwai batu da kai a baya cewar akwai yiwuwar ku binciki labi daga wasu daga cikin shugabannin ƙananan hukumai da kuka yi zargin kamar hakan ya ja tsaiko ta harkar kiwo a nan jihar Kano. Shi ma wannan batu yana nan kenan. Ai na jibi wallahi duk waɗannan abubuwan na gaya maka wasu abubuwa da na kutura aliyya tun kafin ma in dawo. Misalin ka ɗauki shi labin misali. Burtali ne shi yake kawo rigima tsakanin makiyaya da manoma. Kuma ya zama da cewa yau an samu wasu mutane kusan kashi 80 zuwa kashi 90% na labukan nan ba su da su. To babu inda aka ce gwamnati misali ko jami'in gwamnati ya rinka zuwa ya dauki kayan gwamnati kawai zai saka tsere tsakiri a su. Ba haka tsarin yake ba. To saboda haka dole hukuma ta dauki mataki kuma za mu yi abin da ya kamata mu tabbatar da cewa mun kawar da wani abu da zai iya zuwa ya zama wa al'umma mutanen nan. Barista Muhi Magajiri mun ga ya kara da cewar aikinsa ba zai tsaya iyakan wannan batu ba. Akwai fannoni daban-daban da za su kalla, musamman a batun rarraba filayen al'umma ba bisa ka'ida ba. Baya lokacin COVID-19 mun yi abin da za mu yi mun yi makarfi akan wannan, kuma yanzu ma da izinin Allah muna magana da gwamnati akan yadda za a gyara dokar mu, za ta bamu dama da za mu iya yin wannan ba tare da an je an challenge din mu a kotu ko wani makamancin haka. Akwai shawara da tsohon kwamishinan addinai ya ba gwamnatin jihar Kano dangane da kamo wasu daga cikin waɗanda ake zargi da mallaka kansu wasu filaye ko gurare na gwamnati suka kuma siyar. Shin ya kuka kalli wannan shawara a matsayinka na shugaban hukuma guda da za ta iya bibiyar wannan lamari? To magana filin Allah shine gaskiya, dama bai kamata mutanen da suka yi abin da ba daidai ba su siya gaskiya. Yanzu ka lura za kurkuku a cike yake da mutanen da suke da masu ƙananan laifuffuka, wani ma an je an gaya maka laifin sai kai mamaki, amma ga mutane masu gunduma laifuka suna nan suna kuzinin hanyoyi da suna gadin masu karfin doka. Ina tabbatar maka da cewa wallahi ba za mu yi kasa a gwiwa ba, iyakar lokacin da Allah ya ebo zan yi shugabanci a wannan hukumar, za mu uwa za mu makarciya, za mu tabbatar da cewa mun yi abin da ya kamata wajen tabbatar da cewa babu wanda ya tsira daga bannar da ya yi wa al'umma. Kan wannan batu na bincika tsohon gwamnan ne wasu daga cikin al'ummar jihar Kano suka bayyana mana ra'ayoyinsu a zanta wasu da wakilinmu Yusuf Saraki Madigawa. Gangana bincike akan fiban dala ai shi ma yana da kyau, kwa ga dan majalisar nan bana bagwai da shanunu Faruku, shi ma ga can Faruku lawan yana can har yanzu a gidan yari, to shi ma wannan ya kamata a je abin da ya shuka ya girba. Wai mai isa bai yi wannan maganar bincike ba a lokacin da ana wancan gwamnatin sai a sabuwa, ba a ganin cewa kamar yana tsoron kujerar su kai ya rasa ta ne tun a wancan lokacin na baya? A dama yan magana an fara kuma aka dakatar, a saboda yan majalisa a lokacin sun ce a dakatar suna bincika cewar ko na gaskiya ne ko ba na gaskiya ba. To ai dama yanzu maganar da ake EFCC za a tura shi, mai girma tsohon gwamna ne ya ce a dakata, ya kai kotu ya ce a dakatar da maganar bincikarsa, amma dama ai magana tana gaban EFCC, duk maganganun nan akwai su, sai wancan ma karan saboda immunity ne shi za aka daga masa kafa, yanzu ko tunda ba immunity sai a ci gaba da yi. To shi dai faifan dala an riga an yi dama siyasa ce, kuma ni mu a gani na a ra'ayina ya riga ya wuce
tunda an yi abin da ake so da shi kawai su zo su yi mana aikin da ya dace. Yawwa especially abin da ya shafi firamare na yara da asibiti bangaren yara gaskiya akwai matsaloli, sannan gaskiya da yiwuwa a neman wa dattijai su ma wata ministry tasu da Allah domin a dinga kulawa da su, saboda akwai dattijai da yawa wa'anda ba sa samun kulawa especially lafiyarsu da ɗan abin da za su sa a bakin su. Wannan ni dai a gani na a ra'ayina shine. A matsayina na cikakken ɗan Kano, ɗan jihar Kano kuma ɗan local government ɗin Dala, a baya ya yi mana alkawarin cewar zai binciki wannan abu da ya ce yanzu zai yi na faifan bidiyo kuma ya gaza yin hakan, sai yanzu saboda ko wata manufa ce ta siyasa ta sa yanzu ya fito da cewar zai yi, ba mu sani ba, saboda dole ne fa mu dinga tsaya, bukatar talaka ita ce kan gaba, ba wai ko da yaushe wai ra'ayi na siyasa shine akan gaba ba, tunda duba da a baya ya yi magana cewar zai bincika kuma bai bincika ba, saboda ko yana tunanin zai sauka daga kujerarsa ne koya, kuma yanzu gashi ya dawo yana magana zai bincika saboda bangaranci na siyasa. Ba dai muna dai kalubalantar wannan abu kuma muna zira ido, za mu jira za mu gani. Ra'ayina gaskiya game da wannan lamari da yake faruwa to ya kamata a bibiya, saboda in muka kalli ayar Qur'ani da Allah yake faɗa, yayin da aka zo maka da wata magana, ko da fasiki ne ya zo maka da magana, ko da makaryaci ne ya zo maka da magana, to kafin ka karar da ita ka bibiya domin ka tabbatar da me hakikanin gaskiyar abu. Idan wannan abin da aka faɗa a na gaskiya ne ko na laifi ne ya tabbata, to wannan dan ka faɗa ba aibu bane. Amma idan baka bibiyu abu ba, ka je kana karawa da abin da baka san hakikaninsa ba kuma ya zama to ba gaskiya bane, to kaga ka dau hakkin mutum kuma kana da laifi har a gurin Allah, za ku tsaya da shi gaban Allah domin ka kare kanka. Ta iya yiwuwa sanda yana wancan gwamnatin bai samu wannan damar ba, kuma kasancewar yayi kokarin ya bibi wasu abubuwan yasa aka raba shi da wannan kujerar, to kaga in ka kalli wannan za iya cewa kamar ya shiga sahun in kaga abu mara kyau ka ki shi a zuciyarka. Ai kaga shi ma kamar binciken yana daga cikin abin da ya shafi rashin tattalin arziki da za a ƙara samun wasu gabbai da aka samu matsatsaro, tunda me ya kawo rashin tattalin arzikin kullum a dinga maganar babu kuɗi a ƙasa, babu kuɗi a jiha. In an samu irin wannan binciken, kaga na farko zai hana na nan gaba inda za su yi saboda sun san in sun yi ma za a kama su. Idan mai sauraro zai iya tunawa, ko a kwanakin baya sai da tsohon gwamnan ya garzaya gaban kotu inda yake neman kotun da ta hana ci gaba da wannan bincike. Abin da jira a gani shine yadda binciken zai kasance, ko kuma kotun za ta amsa wancan bukata ta Gandujan.